Kana so ka fara importing kaya daga China amma baka san ta ina zaka fara ba? Ko kuwa kana tunanin sai kana da miliyan sannan zaka fara shigo da kaya daga China zuwa gida Najeriya? So a wannan bidiyon zan nuna maka step by step ko kuma zan gaya maka hanyoyin da ya kamata ka bi domin ka shigo da kayanka daga China zuwa gida Najeriya ba tare da rikicewa ba ko kuma tunanin ba za ka iya ba ko ba za ka gane ba saboda applications ɗin siyan kaya da yaren Chinese ne. By the end of this video, za ka san matakan da za ka bi kafin ma ka saka koda naira ɗaya ne da sunan fara importation. Step 1 shine understand importation. Da farko ya kamata ka san menene importation. Importation yana nufin ka siyo kaya daga wata ƙasa, kai shipping ɗinsu zuwa Najeriya sannan kuma ka kawo su ka saida domin samun riba. Step 2 shine choosing the right product. Babban kuskuren da beginners suke yi kawai in suka ga product suna importing ɗin shi ne ba tare da sun duba wa'annan abubuwan ba. Is there any demand na product ɗin? Sannan kuma yaya shipping ɗin abin nan zai kasance? Sannan kuma yana da in ka kawo za ka samu profit mai yawa? Wannan duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata ka duba kafin ka ga product ka siya ka importing da sunan ka kawo ka saida. Step 3 shine ka tabbatar da ka samu trusted supplier. Supplier wani mutum ne ko in ce factory ne wanda zaka iya siyan kaya daga wurin su. Kuma zaka iya samun wa'annan suppliers din ko factories din suna ɗora kayan su kamar application kamar su Alibaba 1688 ko kuma made in China. So amma kafin ka siya abu daga wurin supplier ka tabbatar da ka duba wa'annan abubuwan da zan faɗa maka. Ka tabbatar da ka duba reviews din da ake ba ma wannan supplier din, ratings din shi, communication din shi da kuma yes of business din shi. Wannan duk zaka same shi akan wa'annan application din da zaka yi siyayya akai. Step 4 shine shipping. Bayan ka siya kayanka ba wai supplier bane ba zai kawo maka kayanka har Najeriya. A'a, nan aikin shipping agent zai shigo. Shipping agent shine zai karbi kayanka ya hada maka su wuri guda idan kana da bukata a yi maka consolidation sannan kuma ya yi maka shipping ɗinsu har zuwa gida Najeriya. Bayan an kawo su gida Najeriya sannan kuma za a yi clearance ɗin wa'annan kayan ka karbi kayanka. Don haka choosing right shipping agent yana da matukar amfani a harkar importation. Step 5 shine calculation na total cost. Wannan matakin shine da yawa daga cikin beginners suke mantawa. Dole bayan ka anshi kayanka sun zo Najeriya, za ka lissafa duka expenses watakan kuɗin da ka kashe har wa'annan kayan suka zo maka ka karbe su. Na farko za ka yi calculating kuɗin kayan da ka siya. Product price, za ka yi lissafin local delivery fee kuɗin da supplier ya bada aka kai maka wannan address da warehouse ɗin naka, sannan shipping, clearance, sannan kuma sauran expenses ɗin da ka kashi har wa'annan kayan suka zo wurinka. Saboda business without calculation yana iya kawo loss sosai. Da haka common mistakes ɗin da beginners suka fi shine buying random products ko calculating full cost na abin da suka kashe. Sannan kuma buying from wrong supplier. Sannan kuma suna rushing na su fara importing kaya. So tabbas ku guji wa'annan mistakes ɗin, hakan zai sa ku tabbatar da importation yana biya sosai kuma ana samun kuɗi da yawa da shi. Idan wannan bidiyon ya taimaka maka, don't forget to subscribe, like, sannan kuma ku yi dropping mana comment. Sannan kuma ku tabbatar da ku kunna ƙararrawar ku domin ya yi notifying ɗinku in na ɗora sabbin bidiyo, saboda za mu fara tutorial na different applications yadda za ku buɗe da kuma yanayin kayan da za ku iya samu akan wannan application ɗin, har da yadda za ku siya kaya ba tare da wata matsala ba insha Allahu. Wassalamu alaikum and bye for now.